Bismillahir Rahmanir Rahim. Rubutacciya kashi na 6. Shi kuwa Sultan ya rasa dalilin da yake jin zai iya shaƙe Mansur ya mutu har lahira. Don hakan ne ya sa ya wuce Abba ya shaƙo shi, wannan duk ƙarfi irin na Mansur ya kasa kwatar kansa daga irin rikon da Sultan ya yi masa. Idanunsa suka furfuto waje, Umma da Hafsat suka rugo a guje sakamakon jin kakarin Mansur. Umma ce ta kwace shi sakamakon mana ta ɗauke Sultan da shi, tana wani irin huci, sake shi mara mutunci kawai, ina ruwanka idan saurayi ya zo wurinta, ko za ka hana ta aure ne? Iye, na ce aure za ka hana ta yi? Ni ce nan na yi masa izini, tun da ya ce yana son ta da aure, ai ba jiga ta zami mu sha ba, dole za ta yi aure. Abba da yana tsaye, kafafunsa duk sun yi sanyi, sai yanzu ya sami ikon yin magana. Kai, zo ka fice min daga gida, tun kafin ka yi nadamar haukan da kake shirin yi. Idan na sake ganin ka a gidana, zan yi maka mafi munin wulakanci. Nasirin, share hawayenki, baki da laifi. Laifin wancan ne, kuma zan ɗauki mataki. Ya faɗa yana nuna Umma da yatsa. Mansur har ya kai bakin kofa ya wayo, ya kafe Nasirin da idanu. Ina nan dawowa in aure ki matata, zan aure ki, ko da kuwa wannan ne abu na ƙarshe da zan yi in mutu. Sultan ya nufo shi, ya riƙe wuyan rigarsa. Za ka mutu kuwa, idan wannan bai za abu na ƙarshe da za ka yi ka mutu ba, zai zama ganganci na ƙarshe da za ka yi ka bakunci lahira. Idan ka san da gaske kai mara kunya ne, an jima ba sai gobe ba, ka sake taka kafafunka a ƙofar gidan nan. Fice, ya tunkuɗa ƙiyarsa zuwa waje, ya koma kawai ya zauna a kujera ya takumi yana kallon mahaifiyarsa. Abba ya nuna ta da yatsa ya ce, ke ce ajali na Salma, idan na faɗi na mutu, ke ce Sila. Hajiya Salma ta ce, o ni kada ka sa min sharrin kisa, yarinya da dole ta yi aure, kai kuma lafiya kake kallo na kamar tsohon maye, ko duka na nima za ka yi ne? Miƙewa yi kamar zai fita, sai ya ji murya Haidar yana cewa, gaskiya Abba, ka tsani Umma da yawa, idan ba haka ba, menene a cikin dan Nasirin ta yi soyayya? Duka tashi hankalinku, kamar kun kama ta da kwarto. Kuma Sultan ya jiyo ya watsa masa idanu, tare da miƙa ɗan yatsansa alamun gargaɗi. Hakan yasa Haidar haɗiye kalamansa, domin bai san cewa bai fita daga falon ba, da ba abin da zai sa shi tofawa. Sultan ya kama hannun abbansa suka fice kawai. Shi dai Abba a ranar ko barci kiki bai yi ba, wani tunani ne a cikin zuciyarsa da yake tunanin irin kuskuren da zai iya tafkawa in har ya zuba wa Umma idanu ta sauya masa tsarinsa akan yaran. Haka a can ɗakin Sultan ya kasa barci, sai tunani faltikinsa. Dole ya koma ɗakin Nasirin, tana kwance cikin bargo, ya sa hannu ya yaye bargon. Abin da ya gani ne ya sa shi saurin rufe ta, yana ambaton duka addu'ar kariya daga faɗa tarkon shedan. Motsin ta ya ji ta tashi, ashe ba ta yi barci ba, tana ƙoƙarin yaye bargon, ta rungume shi, ya dakatar da ita ta hanyar riƙe bargon. Sai a lokacin ta tana da irin kayan da ke jikinta, don haka ta shiga lalaban hijabinta. Sai ya ɗauko ya taimaka mata sa, Nasirin, me yasa kika fito wajen ɗan iskan nan? Don Allah Nasirin, ki taimake ni da riƙe amana da hannun mahaifiyarki ta bani kanku. Na yi mata alƙawarin zan iya. Ki taimake ni mutu ba tare da an tambaye ni yadda na riƙe amanar ku ba. Na kasa barci Nasirin, ina da abubuwan ci gaba da na sa a gabana, amma saboda ku na kasa aikata komai. Ina son auren da ke, na kwale kama aikinsa, sai in samu nima in ƙarasa ayyukana. Za ki taimaka min nima burka na wasu cika? A gigice take magana, wallahi dai ban san shi ba, ke da ni. Ina ɗaki na, an ta ta zo ta yi min jagora muka je falon. Ya ce yana so na ce ba na son sa. A jira zuciya ya kwace masa, ya so a daren ya shiga ɗakin Hafsat, sai kuma ya canza tunani. Allah ya miki albarka, kuma ki kwanta ki yi barci. Ba musu ta kwanta, amma kuma bata sakar masa hannu ba. Zuwa mata idanu yana jin wani abubuwa suna sake canza mazauni a cikin jikinsa. Yana jin kansa kamar ba shi ba. Ɗayan hannunsa ya mayar da gashin kanta baya da suke ƙoƙarin rufe mata fuska. A hankali ya matso sosai, ya ba ta shak a goshi. Wani lamari ya sa Nasirin nutsewa wata duniya, wanda har ba ta san lokacin da ya zare hannuwansa ya wuce daga ɗakin ba. Ɗakin Naufal ya leƙa ya same shi zaune akan duma yana sallah. Ibadan yaran yana burge shi, ya sake godewa Allah da dukkan abubuwan da ya ɗora su a kai.
babu wanda suka kuskure masa. A hankali ya yi maganar da ya ratsa kunnen Naufal, kada ka mance ni a cikin addu'arka, haka kada ka mance da mahaifiyarka. Yasa kai ya wuce ɗakin Hafsa ya nufa. Shi haka yake, yana da yawan leka kannansa domin tabbatar da lafiya lau suke kwanci. Yana leƙawa ya same ta zaune tana waya, tana ganin ta sauke waya tana zara idanu. Da wa kike waya? Ba za ki bani amsa ba. Jikinta na ruwa ta ce, abokin karatuna ne. Sultan ya zaro idanu. Abokin karatunki? A wannan daren? Haba Hafsat, a wannan lokacin da ya kamata a ce kina ganawa da mahalicinki? An ce ki fito da miji, ai miki aure kin ce baki da samari, amma yanzu gashi kina waya da garjejen kato ko? Ki yayi ne ki kawo mutuncinki, wata rana ki uwa ce. Jiya yayi abin sa ya fice. Sultan yana ofis ya sami kira daga abokansa, sun haɗu za su fara mitin. Da sauri ya karasa dukkan abubuwan da ke gabansa, ya kama hanya. Gaba ɗayansu sun sami isowa shine na ƙarshe. Tajuddin Abdulsalam, jarumin littafin kowa ya kwana lafiya. Haisam Hayat, jarumin littafin zuciya. Aslaf, mai nasara, jarumin littafin sirri. Mahabub Muhammad Daura, jarumin littafin mafarin lamarin. Ashman Ashraf, jarumin littafin a karan kaina. Sai kuma soja Kamis S. Idris, jarumin littafin a karan kaina. Ga kuma Al'amin Rabi'u, jinin sarauta jikan sarki, jarumin akwai lokaci. Dukan suna zaune kowa da abin da yake. Sultan ya ba su hannu yana murmushi. Gani kuma jarumin rubutacciya, na gaida karfin zumunci irin na 'yan mutan Borno. Hakika ta yi namijin kokari da wata bar mun watse ba. Da ba haka ba, Ashman shine mutum na farko da zai fara datse mana zumuncinmu. Dukan suka yi dariya, sannan Mahabu ya bashi amsa. Idan Ashman bai kashe zumunci ba, ai kai sarkin watsar da zumunci, zaka watsar da komai. Kai dai kawai Allah ya saka wa 'yar mutan Borno, ita ta rike mu, ta dage iyawarta. Da ba haka ba, da tuni kanmu ya rabu. Dukkan su suna ji da kansu, kowa ya ci ya ture. Haka ga dukkan alamu suna cikin kwanciyar hankali, suna samun kula daga matansu. Tuzuru, buɗe mana taro da addu'a, ida sanadiyar hakan ka samu ka shiga daga ciki. Asadaf yake tsokanar Sultan. Murmushi yayi, sannan ya addu'a mai tsawo suka shafa. Wannan taron gaba ɗayansu akan Sultan aka yi shi, saboda shi ya gayyato su, don haka ya fara magana. Da farko dai an ɗaura min aure, sai dai bana son doguwar magana ko ƙorafi. Abba ne ya ɗaura auren, ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba. Yanzu haka wai yana jira ne ta gama karatu a yi bikin tarewa. Ban wani damu ba, domin ba ni da budurwa. Hakan ke nuni da yana da baƙin jini irin na wancan yaron. Ya nuna Mahabub da hannu, duk suka yi murmushi. Haka suka yi masa addu'a. Duk da hakan sai da suka yi korafin me yasa tun a lokacin bai gaya musu ba. Share su yi kawai ya ci gaba. Ina da babban kes a hannuna na kisan kai. Kes ɗin akwai buƙatar nutsuwa da kuma sanya hankali a cikinsa. Mahaifiyar Nasirin nake son sanin waye kashe ta tsawon shekaru 16. Me yasa aka kashe ta? Ta bani wani littafi da wasu hotuna, suna cikin wannan files ɗin. Ban taɓa buɗewa ba. Daman burina in kammala da kulawa da su, sannan in san abin yi. Duk wanda ya kashe ta, babu shakka yayi kisan nan ne saboda gudun kada ta tona masa asiri. Na yi alƙawarin idan mahaifina ne mai kisan nan, suna ɗaukar mata fansa. Sai kuma Nasirin da aka watsa a guba a makarantar min da ita. Tajuddin ya fara magana. Wannan kes ɗin kes ne mai girma, musamman na kisan nan. Haka duk wanda ya kisan bai san Nasirin da Naufal suna raye ba, da ce sun nemi kashe su. Waɗannan abubuwan da ke hannunka su za su tabbatar mana da komai, don haka za mu iya yin mu ga abin da Allah zai yi. Fayil ɗin kuma za ka iya bani, ko kuma ka ba mu Habib ko Ashman, sai mu fara bincike. Abin da binciken mu ya bamu sai mu sake dawowa a yi mitin, ko ya ka gani. Dukkan suka yi na'am da wannan shawarar. Al'amin ya dube su. Maganar idanun Nasirin, zan ɗauki nayin fita da ita waje. Ina da wani aboki da ya kware da aiki akan irin wannan. Kafin nan zan fara ba ta kula a asibitin. Dukkan suka ce ba su amince ba, sai kowa ya ba da gudunmuwarsa akan samun lafiyar Nasirin. Sultan ya rasa bakin magana, sai duban su kawai yake, da ce haka abokai suke da haɗin kai. Tabbas da duniyar mu gaba ɗaya ta zama a bar sha'awa. Haka aka tashi taron. Sultan kuma ya damƙa komai a hannun barista Tajuddin, ba tare da ya buɗe ko shafi ɗaya ba. Mahabub, 'yan sandansa suka buɗe masa ƙofa, haka shi ma Sultan, sauran kuma duk suka ja abin suka ɓace ɓat. Sultan yana isowa gida,
ya watsa ruwa kafin iso falo inda mahaifinsa ke zaune. Bayan ya gaishe shi yake gaya masa yadda suka yi da abokanansa. Daga ƙarshe ya rufe magana da faɗin za a yi wa Nasirin aikin idanu. Abokan suka ɗauki nauyi. Wannan magana da Hajiya Salma da ke shirin shigowa falon ta ji, sai ta shi hankalinta, ta ja da baya ta koma, ko tambayar mijinta ba ta yi ba, ta ɗau gyale. A gidan Hajiya Ladi ta ja burki, tana shiga ta samu Mansur a ɗakin, da alamu sun gama shege ƴarsu da Hajiya Ladidi ne. Ya fito yana gyara kwalar riga, yana ganin Hajiya Salma ya ɗaure fuska. Yawwa Hajiya, ki gaya mata sai na ɗauki mataki akan ɗan nan nata, sannan zan koma in ɗauke Nasirin. Na rantse da Allah sai na ɗauke ta, amma kafin nan sai na gama gyara ɗanki zama. Hankalin Hajiya Salma ya tashi, ta ce a'a nan fa ɗaya, kada kuskura ka taɓa min lafiyar ɗa. Za ka iya yin komai, amma bana taɓa sultan, kuma wallahi idan ka ce za ka taɓa shi sai ka yi da na sani, domin kana ganin sa nan ba ƙaramin tsayayye ba ne. Mansur ya yi kwafa, na fi ki sanin hakan, ni da ya shaƙe ni na nemi sheƙawa lahira, amma duk da hakan sai na koya masa hankali. Yanzu sauri nake yi zan sake dawowa. Ya sa kai ya fice. Gaba ɗaya suka zauna. Hajiya Salma tana yi mata kallo cike da kyama. Hajiya da 'ya'yanki da girmanki kike irin wannan ƙazantar, gaskiya ba na son su na ko alama. Ina tsananin kyamarta. Hajiya da ta taɓe baki, ba ga nan ba da irin ta'asar da yake a gidan mijinki, malama ki faɗa min abin da ya kawo ki kawai. Hajiya Salma ta yi ajiyar zuciya, ta natsu sosai. Kin ga wannan shashashan yana son ya kawo mana matsala. Ina ganin abin da ya kamata kawai ki samo su daga cikin 'yan iskan, ɗaure yaran nan su kai su can wani guri mai nisa su jefar da su. Wai sultan ne yake son fita Nasirin waje, su gyara mata idanu da bana fasa kallon wasu zuri'a na da su. Don haka nake son ta bar cikin iyali na kowa ya huta. Na mayar da yarinya makauniya sai take son ta mayar min da miji da ɗa ɗan jagora. Hajiya Lai ta saki dariya sosai, sannan ta ce ashe iskan nawa suna da rana, shi yasa na ce muke haɗa auren su da 'yata, amma wannan kafaffen mijin naki ya hana. Wannan aiki ne mai sauƙi, rambo ɗin nan dai shi za mu sake sawa ya aikin nan. A nan suka gama kintsawa akan idan Nasirin za ta je makaranta, a nan za a sace ta ita da Naufal. Tana isowa gida ta samu Sultan yana gyara mata gashinta da take ta mitan yana damunta, ya taimake ta ya aske mata. Bai ce komai ba, ya tare mata gashin ya kulle a cikin ƙaton ribon. Hajiya Salma kamar za ta yi magana, sai kuma ta haɗiye da tana da komai ya kusan zuwa ƙarshe. Miƙuwa ta tana faɗin, bi kamar ka kai ni ɗaki, ina son shirin zuwa makaranta. Ban san inda Naufal ya tafi ba. Babu musu ya kama ta shiga ɗakin, ya fitar mata da kayan makaranta. Kan ya fice daga ɗakin ya tafi neman Naufal. A tsakiyar gida ya same shi yana ƙwallo, ya karasa ya tallabe ƙerarsa tare da riƙo kunnensa ɗaya. Kai baka jin magana ko? Ƙarfe nawa yanzu? Naufal ya riƙe hannun Sultan yana rintsa ido. Wayyo di, kai haƙuri don Allah, na tuwo ba zan sake ba. Hannunsa riƙe da kunnen Naufal ya tusa shi gaba har cikin ɗaki. Da suka tashi tafiya makaranta, shi ya ɗauke su da kansa ya kai su har makarantar. Daren ya tsala, wuri ya yi shiru baka jin motsin komai sai na tsuntsaye. Nasirin ta fito ta lalabe, a nan ta haddace inda komai na gidan yake. Da haka ta nufi ɗakin Sultan. Yau bai kwana a ofis ba, yana gida, da haka ta iso har kan gadonsa. Yana kwance yana kallonta, aka yi zama mata ido kawai, ya ga iya gudun ruwanta. Lalibansa take har ta tabbatar ga inda yake, sannan ta kwanta shiru a kirjinsa. Dina, me yasa ba na iya barci sai da tunaninka? Me ke shirin faruwa da rayuwa ta ni Nasirin? Ina jin damuwa a kwana biyun nan, ina jin kamar zan rasa ka. Di, ka tashi ka gaya min menene ke shirin faruwa da ni? Di. Ta ja sunansa tare da ɗora hannayensa a bisa fuskarta da ke kwararar da hawaye. Shi dai bai ce komai ba, sai kallonta yake. Ya zama dole ya ajiye wasan kwaikwayon nan, shi ne Nasirin ya tabbatar mata da yana son ta, in abin da Nasirin take ji shi ya fi ta jin fiye da hakan. Hawayenta ya sake fitowa, yana dubanta daga tana ba shi tausayi, musamman rashin idanun da ya fi so fiye da komai. Idan ta ware idan tana dubansa, sai ya ji kamar ta kwashe dukkan kuzarin jikinsa. Ta yaya zai iya fitowa ya ce Nasirin yake so? Me yasa? Idan ya hakan zai sa rayuwar Nasirin a cikin matsala, a kuma ba zai taɓa samun nutsuwar da yake nema ba. So da mahaifiyarsa duk za ta hana hakan, sannan ba zai iya ce mata yana son ta ba, har sai ya gano waye iyayenta, me ya jefa mahaifiyarsa a cikin irin wannan halin bakar rayuwar.
yatsunta ya kafe da ido, gaban sa yana tsananta faduwa, babu inda yatsunta yawan mata da na Haidar kaninsa, kafafunta ko iri ɗaya da nasu. Wannan abu yana sake ɗaure masa kai, sai yanzu yake takaicin kin buɗe hotunan. Sai yanzu yake takaicin kin buɗe hotunan nan. Ya fi tunanin a nan zai gano komai, sai dai ya san ko wasu irin hotuna ne, ba zai wuce hotunan mahaifiyarsa ba. Shi kuma idan har zai dubi hotunan, sai mutuwar Sauda ta dawo masa sabuwa fil. Nasirin ya kira sunanta, wanda ya sa ta yi firge, ba ta yi magana ba, don haka ya ɗora. Nasirin, ina da son ji ɗinki a cikin zuciyarki. Nasirin, babu aure a tsakanina da ke, ki ɗauke ni a yadda kike ɗauka na. A da kin ji, Nasirin, abba na shine mahaifinki, an ɓoye ne saboda wasu dalilai, idan lokaci ya yi za ki san komai, kin ji. Ni ma da farko da ban san hakan ba, irin abin da yake ji shi nake ji, daga baya ya sa wa raina haƙuri. Sannan idan aure za a yi, ban yi miki girma ba Nasirin, yaro ƙarami zan bai aurenki, wanda bai wuce sa'an Haidar ba. Kin ga ni na wuce 30 ko, maza ki share hawayenki. Kukanta ya ƙaru da yawa, ba tare za ta iya cire abin da ke zuciyarta, ba tare za ta iya rage son Sultan, wanda ba ta ko tantama da soyayyarsa aka haife ta. Tana son ta san wace irin alaƙa ce ke tsakaninta da didinta. Duk da ta kaɗu da kalamansa, amma hakan bai sa ko ɗigo ɗaya daga cikin soyayyarsa ta ragu ba. Tana son sa da gaske, ta shirya wa tunkarar kowace matsala a kansa. Sake damƙe hannunsa ta yi, tana jin duk wata kunya ta kawo a idanta, tana jin za ta iya gaya masa komai. Dina, ina son ka, zan iya mutuwa, ku ba wa aure a tsakaninmu, zan zauna da kai, ba zan taɓa yarda da wani namiji ba, yin hakan zai gurgunta rayuwata. Ka riƙe ni a gidanka, zan zauna da matarka, don Allah ka roƙe ta kar ta raba ni da kai. Ban san kowa ba sai kai da abba, kai ka koya min wannan rayuwar, sai dai na yi nisan da ba zan iya cire abin da ke cikin zuciyata ba. Kalaman da Nasirin take ambatawa sun yi matuƙar bashi mamaki. Ta yaya Nasirin ta iya irin wannan kalaman? Ya aka yi Nasirin ta san soyayya haka? Yaushe ta cire kawaicinta ta iya furta waɗannan kalaman? Tausayin ta ya kwaranyo masa, baya jin zai iya haɗa Nasirin da kishiya, bari har ta cutar masa da ita. Yana yi mata irin sanin duk wanda ya kama da cutar da ita zai ɗauki matakin da sai duniya ta girgiza da irin matakinsa. Ya danganta rashin kawaicinsa a yau da rashin idanunta. Ya tabbata da za ta haɗa idanunta da nashi, ba za ta taɓa samun ƙarfin hali za ta faɗa masa waɗannan kalaman ba. Share mata hawayen yayi, ya rungume ta tsam a gindinsa. A lokaci guda yake jin kamar shaidan ya san cin galaba a kansa, da ya yi la'akari da yadda komai ya sauya daga cikinsa. Bisa labbanta yake magana, ina ji irin abin da yake ji Nasirin. Shiru ya biyo bayan hakan, sakamakon saƙon da ya bata mai matuƙar tasiri. A lokaci guda ya zame kansa, ina jin me yasa zai zama mutum na farko da zai gurɓata amanar da Sauda ta bashi. Sai da ya natsu sannan ya ce, Nasirin, ki tashi ki koma ɗakin ki. Shiru ta yi sakamakon yadda kafafunta suke rawa, haka ta tsinci kanta cikin wani bakon al'amari. Ya mun baki wani abu ne mai kama da guba. Idan suka haɗu wuri guda, suna sanya da zafin soyayya da kuma shakuwar da ke wahalar rabuwa. Hakan ce ta kasance da Nasirin a wannan dare. Hannunta ya kama, suna miƙewa tsaye, ta yi baya za ta faɗi. Ya saurin dawowa da ita, ta fada a jikinsa. Nasirin, no, kada ki yi min haka, ki ƙarfafa jikinki, don Allah. Ki tuba ga Allah, wannan abin haramun ne kin ji, kada ki sa shi a ranki kin ji. Ba ta yi magana ba, amma ta ɗan ƙarfafa jikinta. Da kansa ya raka ta ɗakinta, ya kwantar da ita tare da addu'a, sannan ya jawo mata bargo ya rufe ta silif ya furta tare da hure mata fuska. Duk idanunta suka sake rufewa, sai ji kamshin bakinsa tana sake rurrufe idanun da daman a rufe suke. Ya tashi ya kashe mata wuta ya fice abinsa. Wannan lamari akan idan Umma ya faru. Hankalinta idan ya yi dubu to ya tashi. Abin da ya sake bata mamaki, abbansa ashe yana tsaye shi ma yana kallon su. Duma fuskar abban ta yi da mamaki yadda yake ta murmushi. Ta sake leƙa fuskar abban ta tabbatar da murmushin yake yi. A nan za mu tsaya. Ni sai Fulani mai Naziya